to mana kiyaya ba wannan bawan Allah mun nuna masa soyayya amma kuma abin da ya saka mana da shi ranar da aka ce abba gida gida ya ci zabi murna muke yi har da siyan shinkafa mu raba mu siyo le muka mu rarraba da biya wuta dan murna ya ci zabi a shega abin da ya saka mana da shi idan wannan abin an yi mana shi dan a kuntatawa rayuwarmu ne ko kuwa wannan Allah ka gani ka bi sani Allah ya da Allah sai ka saka mana ko wannan rayuwar ba mu amma wasu suka da sakar wai ya da in ta nuna a shedin ruwan mai a gidan masu saya a zuba masu yinsu fadin ma yi wa shi kama da mijin mai I'm going to go to the house.